Yau a karo na biyu mun zo gasa akan kalaman soyayya. Kamar yadda a yanzu haka a wancan karan muna da mawaka guda 5, kamar yadda a yanzu haka za mu ci gaba akan su domin mu tantance mu tsefe mu ga wane ne ya fi iya kalaman soyayya a tsakanin waɗannan mawakan. Adam A Zango, Auta MG Boy, Sani Ahmad, Kawu Ɗan Sarki da kuma Garzali Miko. Kamar yadda a yanzu haka zan fara da Garzali Miko domin ta kansa zan fara. Garzali Miko, ina so ka tsaya ka tantance ka tsefe kai mun kalaman soyayya ƙwarara guda 2 domin tabbatar da cewa maganar da ake a duniya a kanka ba ƙarya bane ba. Bismillah. Ina da dalili, ina da yasa ni nake kaudarki, idan kika ki ni zan riske wa ukuba. Kai Garzali Miko, gaskiya wannan kalaman soyayyan naka yayi matuƙa sosai, amma ina so ka ƙara ban wani domin tabbatar da cewa wannan wanda ka ban ba bogi bane ba. Bismillah. Tunda har na biyo ki gane ina kaudarki. Kai Garzali Miko, gaskiya wannan kalaman soyayyan naka yayi matuƙar kyau sosai, da haka na baka maki 60. Yanzu haka bara ni tafi gun Auta MG Boy. Auta MG Boy, kaga yacce Garzali Miko ya tsaya min kalaman soyayya ƙwarara guda 2. Kai ma a yanzu haka ina so kai min domin ka fita da kunya daga idan masoyanka, domin sun ce min ka iya kalaman soyayya, ka fi dukkan wani mawaƙi iya kalaman soyayya. To yau zan tantance, da haka bismillah. Ina ji da ke ni ba zan bar ki ba, ni kullum a fata na mu kai har garin aure. Kai Auta MG Boy, gaskiya wannan kalaman naka yayi matuƙar kyau sosai, amma ka ƙara maimaita mun wani. Idan lokaci yayi ni naki ne, idan lokaci yayi ni mijinki ne. Kai Auta MG Boy, gaskiya wannan kalaman soyayyan naka yayi matuƙar kyau sosai, dan yafi na Garzali Miko. Da haka na baka maki 65. Yanzu bara ni tafi gun Sani Ahmad. Sani Ahmad, kaga yacce Garzali Miko da Auta MG Boy suka tsaya suka yi min kalaman soyayya ƙwarara guda 2. Kai ma a yanzu haka ina so ka tsaya kai min ƙwararan kalaman soyayya guda 2 domin kai ma masoyanka suna cewa ka yi matuƙar iya kalaman soyayya. Da haka bismillah. Kai Sani Ahmad, gaskiya wannan kalaman soyayyan naka yayi matuƙar kyau sosai, amma ina so ka ƙara maimaita min wani. Kai Sani Ahmad, gaskiya wannan kalaman soyayyan naka yayi matuƙar kyau sosai, amma gaskiya bai fi na Auta MG Boy ba. Da haka na baka maki 62. Yanzu aka bara mu koma gun Adam A Zango. Adam A Zango, kamar yadda a yanzu aka ga waɗannan mawaƙan guda 3 sun tsaya sun mun kalaman soyayya ƙwarara guda 2, kai ma ina so ka tsaya ka zage dantse kai mun kalaman soyayya guda 2 ƙwarara. Da haka bismillah. Zaki zamo madobina, suka burina kar na zamo da baya. Kai Adam A Zango, gaskiya wannan kalaman soyayyan naka yayi matuƙar kyau sosai, amma ka maimaita mun wani domin in tabbatar da cewa wannan wanda kai mun ba bogi bane ba. Bismillah. Hankali za ya kwanta ni ki so ne. Kai Adam A Zango, gaskiya wannan kalaman soyayyan naka yafi na kowanne mawaki, da haka na baka maki 75. Yanzu haka bara mu koma gun Kawu Ɗan Sarki. Kawu Ɗan Sarki, kaga yacce dai waɗannan manyan mawaƙan suka tsaya suka zage dantse suka yi min kalaman soyayya, kamar yadda a yanzu haka kaga yacce Adam A Zango ya fi kowa maki, kai ma ka tsaya kai mun mai kyau ko za ka fi su maki. Bismillah. Kai Kawu Ɗan Sarki, gaskiya wannan kalaman soyayyan naka yayi matuƙar kyau sosai, amma ka maimaita mun wani. Lafazin kishi ya kore kishirwa. Kai Kawu Ɗan Sarki, gaskiya wannan kalaman soyayyan naka yayi matuƙar daɗi, dan yafi na su Auta MG Boy da Garzali Miko da Sani Ahmad. Da haka na baka maki 68. Yanzu daga kai sai Adam A Zango. Ku biyo mu a episode 3 domin za mu ƙara tantancewa, mu ƙara tsaifewa, mu ba da kyauta a cikin wannan kalaman soyayyar da muke yi. Sai kun ji mu.